jahannama. Hakika Allah maɗaukakin sarki ya halicci jahannama, ya sa an hura ta na tsawon shekaru 1000 har sai da ta zama jajawur, sannan aka sake hura ta tsawon shekaru 1000 har sai da ta zama fari fat, sannan aka sake hura ta tsawon shekaru 1000 har sai da ta zama baƙaƙirin. A koda yaushe a tsorace nake da irin tunanin da nake yi duk lokacin da na tuna irin abin da zai faru a inda babu wanda zai yi sha'awan zuwa. Cike da tsoro, amma babu idanun da ya taɓa gani. Wajen zama ne ga waɗanda suka ƙi yin biyayya ko suka kafirce, ko waɗanda ba su neman yafiya idan sun yi laifi wa Allah. Su ne za su zama fetur ga wutar da makamashinta su ne mutane da duwatsu. Wuta ce wacce ba za ta taɓa saurarawa wanda ya haɗa Allah da wani ba wajen bauta. Za ana jan jikinsu a kan fuskokinsu, su kuma suna neman taimako da a sassauta musu azaba, wanda kuma ba za a saurare su ba. Za a canza musu halittar jikinsu, wanda haƙoransu zai yi daidai da girman dutsen Uhudu, sannan da shi za su yi amfani wajen cin ghislin. Abinci ne a jahannama wanda Rabbil Alamin ya tanadar musu, wanda manzon tsira ya faɗa mana a cikin hadisinsa. Za a jefa su cikin wuta yadda za su fara ihu tare da wata ƙara mai firgitarwa. Wuta ce baƙaƙirin mai kauri. A zagaye da ita kuma mala'iku ne masu tsananin ƙarfi, ba su taɓa saɓawa umarnin Allah ba. Za su na ihu suna neman taimako. Mala'iku za su sanar da su cewa su ƙara sauti sosai, saboda a kowace daƙiƙa azabar su ƙaruwa take yi. Ba za su iya barci ba, sannan maganin mutuwa kuma gare su babu shi. Hukuncin da ya dace da su kenan, saboda sun ƙi jin abin da maluma ke faɗa musu a duniya. Sun sanya girman kai da daƙiƙanci, wasu ma addini suka maida abokin gaba. Da sannu za su karɓi hukuncin da suke ƙaryatawa a duniya. Har za a kai lokacin da jahannama zai ce hal min mazid, ma'ana akwai ƙari. Za a yi ta ƙaro su, amma ba za su ishe shi ba. Dukkansu za su ce laifin shaiɗan ne. Shi yasa su ma suka zama shaiɗanu tun suna shekaru 19. A wannan lokaci ne shaiɗan zai yi musu huɗuba da cewa Allah ya muku alƙawarin gaskiya, kuma nima na muku, saboda haka fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum 'adhabun alim. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. MMAwell on the mix.